Yabon gwani ai ya zama dole. An gama da kes ɗin Borno, saura na Katsina. A halin yanzu rundunar sojojin Najeriya sun bayyana cewa sun ceto yara da kuma mata da aka sace a jihar Borno mutum 360. Tabbija adadin mutanen da yawa. Sun bayyana hakan ne shafin ta na X a yayin da ta bayyana cewa ta ceto yara da kuma matan ne a ranar 6 ga watan Jun a jiya kenan. Ta bayyana cewa ta ceto su mutum 360 ɗin da aka sace a jihar Borno. Wannan lamarin ya sa mutane sun ji daɗi domin dama aikin su ne ceto, kare al'umma da kuma ceto waɗanda suka shiga cikin mawuyacin hali. A halin yanzu kuma mutane na bayyana cewa an gama da kes ɗin jihar Borno saura Katsina, domin Manjo Janar na rundunar tsohuwar Manjo Janar na rundunar sojojin Najeriya yana hannu. A yau da safen nan aka ga wani sabon faifan bidiyo ya fito wanda matarsa take roƙo tun daga kan gwamnatin jiha har zuwa ƙananan hukumomi da su taimaka su agaza su biya waɗannan maharan buƙatunsu domin su sake su. Maharan sun buƙaci a sakan musu yaransu da aka riƙe da kuma shanunsu da tumakinsu. Ban ga wani rahoto da ya bayyana cewa an kama wasu shanu ko kuma tumaki na 'yan ta'adda ba da dai wani abu, amma dai sun bayyana wannan buƙatun kafin sakin waɗannan mutane. Matarsa ta ce dan Allah dan Annabi a taimaka a tura bidiyon har zuwa inda zai har zuwa ya isa inda ake da buƙata. Sannan kuma ta roƙi daga kan gwamnatin jiha har zuwa ƙananan hukumomi da su taimaka su agaza a ci a sako su. Wannan lamarin fa ba ma iya gwamnatin jiha ya kamata a ce an tsaya ba, har zuwa gwamnatin tarayya a ce an sa baki. Amma me za ku ce dangane da haka? Allah ka sa mu